ashe kun ga shi ma annabi Yusuf ilimi Allah madaukin sarki ya bashi. Allah ya ce yayin da karfin sa ya cika ataina hukuman wa ilma, sai muka bashi annabtaka muka bashi ilimi, shi ma malami ne. Ba shi kadai ba, annabi Musa Allah ya ce walan ma balaga ashuddahu wastawa, balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Shi ma Allah ya ce atainahu hukman wa ilma, mun bashi annabtaka sannan mun bashi ilimin ji Allah madaukakin sarki. Ga wani annabi can Al-Rama, Allah ya ce wa innahu lazu ilmin lima allamnahu, wa innahu lazu ilmin lima allamnahu walakinna aktharan nasi la ya'lamu. Allah ya ce wa innahu lazu ilmin, lalle shi ma'abucin ilimi ne, lima allamnahu, da ilimin da muka bashi. Kai malamai suka ce Allah ya hada annabawa gaba daya ce malamai ne, a inda yace shahidallahu annahu la ilaha, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Allah yace shahidallahu annahu la ilaha illa hu, Allah da kansa ya bada shaida akan kalmar shahada, inji Allah. Wal malaika, malaiku su ma sun ba da shaida akan kalmar shahada. Sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi. Malamai suka ce annabawan Allah gaba ɗaya sun shiga a cikin wannan wa ulul ilmi da aka ce ma'abuta ilimi. Shi yasa ba ambaci annabawa a cikin ayar ba. Aka ce Allah ya ba da shaida, malaiku sun ba da shaida, sai aka ce ulul ilmi su ma sun ba da shaida. Su wane ne ulul ilmi? Annabawa su ne sahun gaba, sannan sauran malamai waɗanda ba annabawa ba su biyu daga baya.